أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيا من لوكي آيوي نكرشن سورة سورة الطلاق مو تباكنا تحريم موكي كان تنورين بغا بغا أي أكو نكرشيم أقول جزء كفسر تفرقه أما زمني من ألر من سك كان تامن السود ومن كوما كان سك بعدها. ضرب الله مثلا للذين كفروا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخالتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. الله يبقى مثالي ككافري يد كسنشن سود مؤمني بي أمبانينس إمس بي الله با سيباد مثالي امرأة نوح وامرأة لوط. ما ترى النبي نوح دا ما ترى النبي لوط هو تشنس مشركات كانت تحت عبدين من عبادنا سن كسنشي كركشم بيو دغا تشكين بايم صالحين متانين كيركي kaga shi wannan ya zai tabbatar maka a musulunce idan aka yi aure wa karkashin wani mace karkashin namiji ai wani sarki dan shi'a da yace ma wani malami wai da Hafsa da Fatima eh da Hafsa da Fatima wacce ta fi daraja سيتي مسا الذي كانت ابنته تحته الذي كانت ابنته تحته ونند ديسا تكي كركشنسا سيسركي جنجة تكي يدرا إشيا فسرا فاطمة ودى ديمنزو الله تكي كركشن علي yawa ina ji cewa yayi da Aliyu da Abubakar da Aliyu wani fi daraja tace allazi da Umar da Aliyu kai tace allazi kanat ibnatuhu tahtahu wanda yassa take karkashin sa to amma shi bai gano ba ai shi ma manzo Allah yar Umar tana karkashin sa don haka har yanzu sai magana mai mi ne bakin damo tana dauka haka tana dauka haka mu halu suna ba mu bambanta tsakanin su amma mukan fade su yadda su magabata suka jero su sun ce kunna na qulu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun afdalu hadhihi al umma abu bakr thumma umar. Abdullahi ibn Amr ya taba tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kafi su duk duniya yace Aisha yace a cikin maza yace babanta yace sai wa yace sai Umar yace sai wa yace sai Usman yace fa'adda rijalan shi fatarsa a sa shi cikin harko-harko sai manzo Allah ya ta kawo manyan na gaba da shi amma kaga kenan tun manzo Allah na da rai wa ake ce a gaba da wani Abubakar a gaba sai Umar sai Usman to kuma sai Ali to kuma halifanci ma haka Allah tabaraka wa ta'ala ya jero su kana ta tahta abdaini min ibadina sun kasance suna auren
bayin mu biyu salihaini mutanen kirki muka ci ashe zama salihi annabawa ma suna cikin sa don haka shine daraja mafi karanci ta annabi wanda mu muna iya kai gare ta daga nan sai ya wuce mu ya je ga darajar annabta su kuma manzanni su wuce su je ga darajar manzanci sannan ulul azmi su taka su je sama gaba daya suna aure da mutanen kirki fa khanatahuma suka ci amanarsu muka ce wannan khiyana diniya ce ko khiyana zawjiya diniya ce ba wai suka yaudare su abin nan da ake cewa mace ta ci amanar mijinta ta ta yi zina a'a Allah ba zai bari ai haka nan Allah yana yi ma annabawansa kishi kamar yadda muka gani a cikin suratul ahzab ko bayan cikawar manzo Allah ba a yadda wani aure matarsa to balai a ce wai da ransa da lafiyarsa mata auren sa je ta kwanta da wani ta haram wannan ba abu ne wanda hankali ma ke dauka ba ji yasa duk duniya in banda ɗan shi'a ba wanda ya wannan fasara cewa wai zina suka je suka yi su kuma daman sun yi ne domin suna son fitozar ta matan manzo Allah ce wai su ne aka buga mu misali suka ce ai daman lilladhina kafaru ana nafi li Aisha wa Hafsa imra'atu nuhin ta daidai da Aisha wa imra'atu lutin ta daidai da Hafsa in kana karanta ruwayoyi littattafan shi'a dai da suke sifanta hadda irin wai kudin kawuncin da wali yazu billahi can gabakin su na Aisha ta karba ta je ta yi zina suka ce ma har daura aure ta yadda Talha ɗaya daga cikin mutane goma da annabi ya bushara da aljanna su dai abinda suke so sai sun muzanta su sai sun wulakanta su to daɗin abin akwai alkiyama in ka samu biharul anwar mujalladi na 22 shafi na 33 zaka ga maganganu marasa daɗi dangane da wai yadda na Aisha ba wai ma ita ta yi zina ba wai ta zama liwali dillali mazinata wai tana da mata ku yangi karkashinta ita ke kyautata su ta kawata su ta ba su sutura ta kamsashe su ta bayar da su a izini da su a biyata wali iyazu billah ko matar sarki haka cikin alkafi sharhin almazandarani mujalladi na 2 shafin 375 shi ma kama ganganu kazamai waɗanda ba su dace a kawo su a cikin littafin Allah ba su mu dai ahlus sunna muna akan cewa fa khanatahuma suka yaudare su ga addini suka nuna kamar suna tare da su alalin ba su tare da su shi kuma Allah ya san gaibi falam yughni anhuma min Allah shay'a Allah ya ce sai wannan salihan ba su amfana da su ga komai ba wurin Allah to ina masu tunanin cewa wanda asharifi zuri'ar manzon Allah ko kafirci yayi lahira wuta ba ta cin sa akwai sharifin da kai Abu Talib sharifta in ta daraja ce da zaman gida Abu Lahab ma ya fika amma cikin Qur'ani ya kalane shi umratu hamalat al-hatab duk sun fika daraja ta nan fuskar su daraja ita kadai kusanci ga na kwarin shi kadai baya isa dole sai ka zana kwarin shi sanar sallallahu alaihi wasallam hadisin safa yana irin ka kiran su ya bani abdi manaf ya bani fulan ai kaga cewa ya fatimatu bint rasulillah anqidhi nafsaki minan nar fa wallahi la ugni anki min allah shay'a ya ke fatima diyan manzon allah ki tsarcikan ki daga wuta wallahi komai mai yi miki wurin Allah to wanda ya nuna babu ceto a wallahi akwai shi amma Allah ke cewa a ceci wani don ya cancanta ba kusanci kadai ke kawo ceto ba akwai ceto amma shafatu shay'an illa min ba'di an ya'zana rida sharadi uku akwai mala'iku da yawa cikin sama wanda ko sun yi ceto bai aiki inji manzo inji ubangiji sai ga wanda Allah ya so illa min ba'di an ya'zana Allah sai Allah ya izini kuma liman yasha ga wanda Allah ke so wa yarda ga wanda Allah ya yarda shi saboda kai in Allah bai yarda da kai ba ka samu ceto to kaga almarar da ake ta aljihu mai daukar miliyoyin mutane ta tsuniya ce babu shi ba wanda ka kwasan mutane ɗaya zuwa ga aljihu ta tafiya amma ana ceton mutane gwargwadon aikin su to ana ceto manya manya har a dawo ƙanana ƙanana har a dawo
babu sauran wanda aka iya ceto wanda ya cika sharadin ceto sannan ne arhamur rahimin zai nashi ceto shi kuma arhamur rahimin ceton shi zai shafi duk wanda ya fadi la ilaha illallah daga zuciyarsa kuma bai shirka ba amma in ka shirka baka samu wannan ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وقيل ادخل النار مع الداخلين suka zoren Allah akace su shiga wuta tare da masu shiga ba abin da ya bambanta su da sauran talakawa don haka kowa ya ce cikin sa daga wuta wa daraba Allah masalan wa daraba Allah masalan alladhina amanu ra'ata fir'auna إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني وعمله ونجني من القوم الظالمين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون ما قال يا بقى مثالي كمؤمني وإن سك زونا تردا كافري امرأة فرعون ما تفرعون ونفرعون ني أنا شيخ عبد الرحمن ابن ناصر السعدي آسيا بنت مزاحم سبو حديث كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا مريم بنت عمران وآسية بنت مزاحم وخديجة بنت خويلد hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa maza da yawa an samu kammalallu a cikin su perfectness perfection amma mata kalila da suka kammala cikin su akwai Maryam bintu Imran mahaifiyar Annabi Isa akwai Asiya bintu Muzahim mata Fir'aun akwai Khadijatu bintu Khuwailid uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah ya ce wa fadlu Aisha ala an-nisa كفضل الثريد على سائر الطعام مسأين عائشة أغا سورا ما تاكا مسأين غاين تورد توبي بيا وني في درجة ونزال لنا دار داران عائشة ما تسا قاتكم كرامات إلو أن مثالي شيزي يقول جيتا تيتي تكولي شو قبن ما يما تنق الجنة هكني أما بتكيسو بدون قرآني دا كاسا أبن دي تياني ساء النبي lastunaka ahadin min an-nisa bai cire fatima ya kuma tan annabi na aure ba wanda ya kai ku cikin mata kwata kwata kaga fatima kenan bata kai su ba kenan ana iya samun shugaba wanda yake shugabanta ya fi shi ana samu ko ba samu ana samu kamar yanda suna da matsayi gaba da shi su abubuwa ne na ubangiji to sai Allah ya buga misali ka gina mini gida a wurinka cikin aljanna wa najjini min fir'auna wa amali ka kubutar da ni daga fir'auna da aikin sa wa najjini min alqawmi adh-dhalimin ka tsiratar da ni daga mutane azzalumai wannan ya nuna fir'auna duk kafircin sa matarsa mu'mina ce ashe ana samun mutumin da yake kafiri amma cikin iyalansa a samu mu'min matarsa ko yayansa ga Abu Lahab da yana da yayan aljanna gashi lantacce cikin Qur'ani to ita ma wannan ayar a cikin ta'wilul ayat mujalladi na 4 shafi na 16 in shi'a sun ce misali ne Allah ya buga ma Ruqayya diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take karkashin sayyidina Usman wai ta kasance tana neman tsarin Allah daga Usman da Banu Umayya to ana ji ana gani manzo Allah ya dauke ta ya bayar da ita ga wanda sai an nemi tsarin Allah daga gare su manzo Allah fa da kansa ya aura ma Usman Ruqayya ta zo ta yi naƙuda ta rasu manzo Allah ya dauki Ummu Kulsum kanwarta ya bashi haka ne ko ba haka to ya aka yi manzo Allah da kansa ya aurar da ƴaƴan cikin sa ga wanda sai an nemi tsarin Allah daga gare shi wannan shi zai gwada maka cewa shi an ci son zuciya wato ya ka tutu a cikin sa shi dai Allah ta'ala ce wa daraba Allah masalan lil ladina amanu bai ce li Ruqayya bintir rasul
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربنا ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها دقتكم مثال ان الله كي بقى واقى مؤمني اقيمة عمران التي أحصنت فرجها ودتكامي الأورة تتبزن فنفخنا فيه من روحنا سي مكهورة روحي مو مكهورة دقى روحي مو أتكنت أتكنسا أتو أتكن فرجنت أكسا جبريل عليه السلام يهور إسكا قدر إنت سي الله تعالى يجيف روحي نسا أتكنت سي تدو كتكي تايفي النبي إيسا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وما تاقسك تكلم من أبنجي جنتا تاقسك تلك تتفنسا وكانت من القانتين ta kasance cikin masu yawan da'a da biyayya ga Allah da khushu'i da jin tsoron Allah nan shi ma ƴan shi'a suka ce ai nan Fatima ce aka buga ma misali Maryam binti Imran ai ba Maryam ake nufi ba Fatima ake nufi allati asarat farja to ai ita Maryam abinda Allah ke so ya ce gaba ɗaya bata saduwa da namiji ita ma Fatima haka ne ta saduwa da namiji wanda tun ta yi aure تاوري علي بن ابي طالب كو يا ودازو قصر ina jin yadda na kawo ta kaman ba ka take قصر sarki dan shi'a tsare malami yace khalifofin nan guda uku abubakar da umar da usman da ali wanne ne yafi matsayi a cikin su ayyuhum afdal sai ce alladhi kanat ibnatuhu tahtahu wanda yassa take karkashin sa wane fi kusanci da manzon Allah wane fi daraja sai ce wanda yansa take karkashin sa kaga shi sarki sai fanci aliyu amma abubakar yansa tana karkashin manzon Allah umar yansa tana karkashin manzon Allah usman ɗan manzon Allah tana karkashin sa za ka duk su duka hudu ko wani ayyar da shi wannan shi ake ce batauriya ko manduha ko ma'arid fil ma'arid manduhatun anil kadhib to a takeice dai muna iya fahimtar cewa su ɗan shi'a duk addinin da yana zagaya kan Aliyu da Fatima da Hassan da Hussein to kuma sun ce Aliyu nan yafi kowa har da annabawa to don ayan nan ta nuna su ba su yi dace da mata ba shi ko ga shi ya dace ɗayan manzo Allah ya aura sannan yafi annabi Adam don gashi Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu faghawa shi kuma Aliyu ayat da ta sauka kansa wa kana sa'yun bashkuran don haka yafi annabi Adam in ji su suka ce kuma yafi annabi Ibrahim da annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kayfa tuhi al-mauta qala wa lam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi yana neman ƙari yaqini shi ku Aliyu ya ce law kushifa al-ghita'u mazdadtu yaqina da an kware billahul mahfuz da ba wani ƙini da zan ƙara na riga na ga ba kai karshe yaqini a riwayar su suka ce kuma yafi annabi Dawud domin shi bai gane kissar ba da Allah ya ce fa fahamna Sulaiman shi ku Aliyu yana ce isaluni amma fawqa as-samai wa amma tahta al-ard ku tambaye ni abinda a saman samai da wanda kasan kasa ba abinda ban sani zaka a gurin su Aliyu ba shi kadai ba ma da sauran a'imma 12 za su kalle ka abinda zaka haifa nan da shekara 30 sun sani suna ma ganin su a cikin jikinka wanda shi yake ce ma guluwi suka ce kuma annabi Sulaiman ma bai kai daraja Aliyu ba domin shi roƙon Allah ya ce habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di shi ku Aliyu ce ya duniya tallaqtuki salasa la raj'ata li fi ya ke duniya na sake ki saki uku ba kome wai akan haka dai Allah ta'ala ya saukar da tilka darul akhiratu naj'alha lil ladina ka ji kirkiri Qur'ani ya ce lil ladina suka ce shi dai ake nufi Aliyu لا يريدون علوا في الارض ولا فسادا والعاقبه للمتقين اي علي اكيد شي ام متقين يسا دولنتي دو تا سون قاري a cikin addinin shi suka ce kuma Ali ya fi annabi Isa domin shi annabi Isa da aka bauta mishi Allah ya zarge shi
انت انت قلت للناس اتخذوني وامي الهين من دون الله شي كما علي با وندي زرجي شكا وانا تفسير السنه انا شكن اللمعه البيضاء مجلد 1 شاف ان دوك 60 دو سل التفنا مك فدي ا كان باي ده تفسير نور الثقلين مجلد 11 جزء شاف ان 149 وانا شيني قرشن وانا سوره التحريم wanda mun ga a cikin ta Allah tabaaraka wa ta'ala yayi tsokaci dangane da wanda ya haramta maka sa abu alhalin halal ne gare shi cewa zai kafara rantsuwa kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sannan ubangiji dauke sarki yayi dore ga kissar shan zuma da manzo Allah ya dakin wata daga cikin matansa da haramta maka sa da ita yace matan nan da suka kulla masa makirci to su tuba zuwa ga Allah kuma mun yi amanna cewa sun tuba suna ci wannan sura Allah ta'ala ya umarci mu'mini da su kula da tarbiyyar kansu da ta iyalansu don kada su shiga wuta sannan ya umarci mu gaba daya da mu yi tuba zuwa ga Allah tuba na kwarai ya kuma umarci mu da yin jihadi na takobi da jihadi na bayani jihadi na ilimi da karantawa sannan daga ƙarshe ya buga misalai masu kyau game da wato waɗanda suka zauna da mu'minai alhalin suna kafirai da waɗanda suka zauna da kafirai alhalin suna mu'minai tabaraka ta'ala ya nuna cewa ba wani abin da zai amfane ka sai a lokacin da kake tare da imanin kai kan ka ba tare da mai imani shi kadai ba kina Allah ta'ala ya buga mana misali na matan annabawa guda biyu ya buga mana misali da wasu mata yi guda biyu inda ba matan annabawa ne ba wannan ma matar Fir'auna ce wannan kuma bata mai aure ba amma saboda ni kawai su ga Allah sai Allah tabaraka ta'ala wato ya buga misali da su wajen samun rabo da shiga aljanna Allah ka samu cikin masu rabon shiga aljanna سورة الملك بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك wannan sura ana kiranta suratul mulk saboda wannan farawa da Allah yayi tabarakal ladhi biyadihi almulk sura mulki sura iko da sarauta da kasaita kuma sura tana nuna girman Allah shi yasa ta cancanci a bata wannan suna na suratul mulk kuma ta fara da tsarkake Allah da nuna ikonsa sura ce mai ayoyi 30 ba ta da waya har da cewa ba ta da waya karatu amma tana da tarin falala akwai hadisi da dama da suke nuni ga matsayinta kamar hadisi ibn mas'ud radiyallahu anhu wanda yace yu'ta ar-rajulu fi qabrihi wa tu'ta rijlahu wa taqulu rijlahu laysa lakum ala ma qibali sabil kana yaqumu yaqra'u bi suratil mulk za a zo da mutun a cikin kabarin sa sai mala'iku su zo ta wurin kafafunsa sai kafafunsu ce ba ku da ikon tsayawa nan
domin a kanmu yake tsayyana karanta suratul mulk suratu tabarak ana ce mata haka ibn mas'ud radiyallahu anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace suratu tabarak hiya almani'atu min azab alqabr ita ce mai hana yin azab alqabr da wannan hadisi da wannan duka an inganta su akwai kuma hadisin da ibn ashur يا كاو سخاوي شي ما يكشين جمال القراء وكمال الاقراء سنن حديث ينا دا توشي شي ابو داود دا الترمذي دا احمد الترمذي ما يكو تاشي ابو هريره رضي الله عنه شي روي توشي ينا تشا ان سوره من القران 30 ايه منذ الله تي اчкин قراني اكوي سوره مي ايوي 30 شفعت لرجل حتى غفر له تاي موري تشيتو بتبرش بس سيدا كافر تامس وهي سورة تبارك الذي بيده الملك سورة سورة تشيدي كماتا أريد كرنتا تمو يسكو وهي مسونا كرنتا تدا دركا في سكوانتا وما كرنتا تدا كرنتا سورة السجدة إلا تشيا بني إنجنتا دا أيك مقباتا أكوي أثر إنجنتا تشي أكي أكوي مرفوعي ما دا منذ الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك ألا نند ملكي يكي يغ إيكوز يكي يغ هنونسا تبارك يا لوكك تبارك يا جرما تبارك الهير شيا يوا الذي بيده الملك ونند إيكو يكي يغ هنونسا وهو على كل شيء قدير كما سبو ده جرمانسا كومي ينا إيه كومي بأبند الله بي إياه don haka idan an baka mulki ka tuna akwai mai mulki sama da kai inaka mulki yana da lokaci an san farkon sa an san karshen sa inaka mulki yana da iyaka akwai iyaka ta wuri akwai iyaka ta lokaci in ma ba a cire ka ba za ka kai sadda ana yi kai ne mai mulki amma baka kusa ana yi kai murabus ba kai ba duddai sannan ka zo ka mutu mulki ya kubce maka a lokacin da kake kuma an iyakance maka wani iko ne in kai mai mulki ne na wata kungiya iyakaka ƴan membobin kungiyar ka in kai mai mulki ne na wani gari iyakaka garin ku in kai mai mulki ne na kamfani da ma'aikatan sa iyakaka na wurin to kuma a cikin ikon naka kana da iko ne gurgurdun yadda mutane suka baka haɗin kai yanzu duk wani mai mulki da kuka sani haɗin kai aka ba shi wai zama mai mulki da an masa bore aka masa tawaye zai gaba da matsala ke sa kaga shugabanni ba abin da suke tsoro ka bujin mulki da an maka juyin mulki shike da taka takare ina Alhaji Bazoum marigayi da ransa amma ga mulki ya zama marigayi ko zai dawo eh zai iya dawo amma in Allah ya rubuta ka amma dai ga tsarin abin da ake gani an riga an wuce wurin haka kai maka ce baba mai gaskiya ya dawo yanzu baba ka dawo muna kewa shekara 8 dinka zai dawo zai dawo lokaci ya riga ya wuce to duk mulkin da Allah ya baka lokaci gare shi to saboda lokacin da kake cikin mulkin dan ka tuna alladhi bi yadil mulk sayyidina Umar mutane na tsananin tsoron shi tun ma ba waɗanda ke hadin ban shi ba yakan ce ya Allah ka sani ina tsoron ka fa yadda suke tsorona ya Allah kada ka kama ni da tsoron da suke min har yana jin tsoro irin tsoron da ake mishi wanzami fa ne masa aski sai dai gyaran murya ai wanzami da ya zabo da sai da sake iska saboda tsaba tsoro akwai wanda aka bata labarin za a kai karar taurin sayyidina Umar tana da ciki sai da ta bari barin cikin ta sayyidina Ali ya masa fata ce ni na ga kai diyarsa domin kai ne dalili yace to Ali ba ma san tayi ba yace amma tsoron kai jawo haka to sayyidina Umar radiyallahu anhu bai cika tsallake fatawa Aliyu ba bai cika tsallake ta ba ga fiqihu da hannun daman sa ne baya son a masa fatawa Aliyu baya kusa ma kaga yan shi'a sai su nuna muku makiyan juna ne ba haka abin yake alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah shine ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa liyabluwakum don ya gwada ku ya jarabta ku ايكم احسن عملا واي في ايكم قري اتي دون هكا
muna rayuwa muna mutuwa ne don a gwada mu. Me yasa Allah ya fara kawo mutuwa kafin rayuwa? Wanne ake fara yi? Dukkan ku kun ce rayuwa, kun ba haka bane. Kafin rayuwar me yake akwai? Babu, babu mutuwa kenan. To Allah shi ya babu, sanne akwai ya koma yin babu ya koma hidda akwai. Don shi mai iko yin haka. الموت أنا قبل الخلق كافرين هالي تشيكا وين الله تبارك وتعالى إنا خلقنا الإنسان من نطفة آبا ونبا هل أتعالى الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا ما كو واكاك أي لوكس إن كسونا كباو يزدو وان دا أورينا شكرا أريد سكوتي ما كسونا شيء وصمنا ما همسن ما بأسان دسوا و كارمو إرمو أنسان دمو همسن nan bayan mu akwai wanda shi 60 ma an san da shi amma ya boye ba ku gani shi abinda Allah ta'ala yake so ya gwada mana cewa rayuwar gaba ɗaya jarabawa ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ya gwada kowa yafi wani kyawun aiki shi yasa a lahira ma sai Allah ya saka muku mataki mataki wani tun a farfajiyar alkiyamin zaka gane bambancin matsayinsa saboda shulwa da kasar walƙi haka zaka ga ya wuce eh suitcase din sa ya aljanna kuna nan sai kuna jira kuna jira hisani a ni na wuce ya amin ya rabbi wa huwa al-aziz al-ghafur Allah shine buwayayye mai cikakkiyar izza wanda ba abin da ke rinja sai al-ghafur mai yawan gafara ga masu munanawa masu zunubi masu yin kasa don haka kullum muna karanta wannan ayi muna jin dadi cewa ubangijin mu azizun ne amma ghafurun duk wanda yake so yana iya yi amma kuma gafarar sa ta rinja fushin sa akwai hadisi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna azza wa jalla kataba kitaban huwa indahu fawqa al'arsh inna rahmati tasbiqu ghadabi akwai littafin da Allah ya rubuta takarda ce tana can wurin sa bisa al'arshi inji manzon Allah me ke rubuta cikin ta rahmata tana rinjaye fushi tana riga fushi haka dukkan mu mai fata alheri a wurin Allah alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa Allah shine ubangiji da halicci sammai guda bakwai hawa shine tibaqan masu kyawun gani man ka daga kai guda ɗaya zaka gani ma tara fi khalqir rahmani min tafawut ba ka ganin wani kasa a cikin halittar Allah ko ka taba dibin sama kace ba haka ya kamata a yi ta ba ka zauna ka taka da kai wani zare ta ga yadda ya kamata sama ta kasance babu farji al basar ya kai mai jayayya ka mai da gani ka saki dubin sama hal tara min futur kana ganin wata tsaguwa kaga wani wuri da ginin bai yi ba ka gyara sun marji albasara karratain sannan ka sake mai da gani ka sake dubi karo na biyu yan qalib ilayka albasaru khasi'a ganin ka zai dawo maka yana tozartacce wa huwa hasirun bayan ya gaje ya kasa ya wahala duk wanda kai kokarin ka gano kasa ubangiji cikin halittarsa ba za ka iya wadaka duk binciken da zaka yi na kimiyya in dai bai ƙara maka sanin Allah ba to ba zai sa maka ilhadi da haƙiƙani ba kuma kar zai yanna sama a duniya wala qad zayyana as-samaa'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayaatin وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح الله يتيكما حقيقة والله من قوى تسمى الدنيا سمى تكأسى سمى ودكو كي غني ود أكسدكو بمصابيح دفي تلو taurari ne in ka gansu sai ka gansu kaman fitilan ne wutan ne ba ko ya karama duniyoyi ne da yawan sun fi duniyar da muke ciki girma amma saboda tsaban nisa kake hangen su haka waja'alnaha rujuman lishayatin muka sanya su abin jifan shaydanu haka sai a yanku yula ta wuta daga cikin su sai a wullo ma aljani idan ya je sauraren jawabin da mala'iku ke lokacin da yake saukar da bai سيني سورة الجن سكتة وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهاب الرصد أداء كورا عند مكيزونا من سورارين تاتي ملائكة سيما زوم سند بوكاي أما ينزدو وان دي زي قبل أزابا ينام من يمن يمبانين توراري لألا يفتي أشكونا آية ورابيوني na farko su zama ado in lokacin taurari in ka kalli sama za ta baka shawa na biyu kuma ana jifar shaydanu da su to na uku kuma Allah ta'ala ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadu da taurarin nan ana gane hanyoyi ana gane alƙibla har yanzu iyayenmu in za a gina masallaci sai da darasi ke azhar sashin sa saboda sun san taurari kowane lokacin da suke fitowa a watan kaza a sati na kaza a lokaci kaza ko lokacin dari ko damina su san tauraro kaza da kaza ga inda suke kulluwa da ka su san inda a gabas amma yanzu Allah ya sauke lamarin da wayar ka ne compass ne kawai na buga sai ya nuna maka ga inda alƙibla take to kaga a lokacin da babu jiragen sama babu motoci cikin daji ake tafiya da raƙuma in ba don akwai taurari ba mutane za su yi ta halaka cikin daji ku sami malamin mu malam ashabu ya baku labarin tafiyar samakka kasa ina ga ya kamata a yi rubutu kan wannan ina shugaban alarmomi malam ibrahim mahaifinsa kasa ya tafi makka mun yi fira da shi a wusal wusal hausa ya faɗi abubuwa masu tsananin ban mamaki akwai sadda suka rinka su kai su komo sai sun kwana nan yadda aka yi banu isra'ila in sun tashi su yi tahiya ko da yamma kai dare duhu ya sauka in sun kwanta da safe sai su ga inda suka kwana jiya ne to kaga in suna da ilimin taurari yadda mutanen da suke to nan za su gano ainan mun ka baro ga inda zabuna mun ga tauraro ga inda yake hituwa amma ba shi ma ilimi ne ba kowa ya san shi amma mutanen jahiliya sun san ilimin taurari sosai sosai sai da duk tauraron da ya motsa sai sun ce ga inda yake ga kuma wani fashe sai Allah ya ce wa bin najmihum yahtadun وأعتدنا لهم عذاب السعير التي شيطانو مسطان دين عذابا من قول الدس وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وما وقت أن نسك كافر تيم أبنجي جنسو سنة عذاب روت جهنم وبئس المصير ترد ونمكما تذوى جهنم إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا إن أكد جيفا سكين موتا تفسكر ولك أنت دستوزر تاوى sami'u laha shahika sai su ji ta yi wata irin tsuwa ta yi wata irin ƙara wa hiya tafuru tana zabarbaka wuta ce amma yadda ka san tafasasshen ruwa haka take tashi Allah ka kare mu
تكاد تميز من الغيظ تاكوسا تبقبلي تككي تسبو دفساتا لا إله إلا الله كلما ألقي فيها فوج دلوك تندعك جيفا متى وني جروب وني جنجون انت أدى دامن جماعة يدعك شقاء الجنة زمرن زمرن جماعة جماعة وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرن هكا وسيق الذين كفروا إلى النار إلى جهنم زمرن جنجو جنجو ما كريتات في السودان ما هانتات في السودان ما قلبتات في السودان الظالمات في السودان قاسونا دا سورنسو تو كل ما ألقي فيها فوج دو صدق جهو ونجنجو سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير ما سطرموتا سيسو تيموس هو كان دا من بابوكو أزيباني باكو دا النبي أزاما ننكو بابو مالامي قالوا بلا ستي والله أكوي قد جاءنا نذير فكذبنا ما هو أزيازو يا يمن وازيا ما كالي تشبكي سنة ذاتو إن سكي إقراري سكي بني قسيازا صامو سوكي قلنا ما نزل الله من شيء مكتي كرياني دونا من كفن الله بي سوكت دقومي با إن أنتم إلا في ضلال كبير كوفا با وانا أبني إلي كنا تشمتا ببا وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل سيسرق تاوي يوم إن دا منكسن تي مناجي كومنا هنكلتا ما كنا في أصحاب السعير دا زوم سامك ما أنا ورم سيدا دا ناسني سد باشر أمفاني فاعترفوا بذنبهم التي سيسك إقراري لذنب سوء فالسحق اللي أصحاب السعيد تر أي نيسا نيسا دموتا نيموتا عذاب السعيد وأن عذاب ووتا تكون سوء وهكا با وندي كي وحال السوء با وندي كي عذاب السوء الله كمنا كاريا إن الذين يخشون ربهم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة لهم مغفرة وأجر كبير. أجر فتح كتش أج نعم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة لهم مغفرة وأجر كبير. كما أنت أما ديك كيكو كريه زين زما فتوى أجر هيا زو فتا كتير. هما بابا مالا من إراغي. هذا كيكو كيكو كراتون زواوي غو؟ هما بكسي المجران زواوي. بابو لي. إن كزو إما لولن نبوتانيكي وجن كولي وجن كراتو. والسماوات وال ده كان مرغو ده باكي سيجو يتي بابو لي بابو وي يتي ككران تاشي قول تقرو كأنك واوا واوا الله جي كان زبابي ناجي رسول سددد إيوا أغادن دوايا إيا شكرا بيودا رسول حقو با الماجران زبابي آنن سوني فرقو نسك كويت دك إراء آنن سكو shine Sheikh Sulaiman Sulaiman shi aka fi sani ya dade zawai bai dade ba sai koma Saudiya kuma kan ana jin shi cikin gidajen radio Saudiya suna sa karatun shi Allah ya gafarta mashi in kana cikin almajiran zawai bai yadda wasali a canza shi ajrun aj aj ba aja ajarun to bazan kare maka wannan gyaran ba amma dai kai kokari ka ci gaba da gyara nayi ta gyara maka shi إن شاء الله إن الذين يخشون ربهم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. لا أنك يا جيت. ما إتى يا سأبين ده ربوتا غو بك أساي كاميرنت.
ان الذين يخشون ربهم حقيقه نسكي جن صورن اوبنجين سو بالغيب بعدن سون غني شي شيني بالغيب كو منغا الله اما منغا الله مو من شي كو باكا ده جيكي مو ما اكو علامه حالته تيوا اكو وند يي دون بيوا دني ده كاي ده دو وند انن ده دو دنيا ايو مسنفري ايري ديا سنه ابوبنت كومي نا ماچ كومبا وند يي مزي وفي انفسكم افلا تعقلون افلا تبصرون ان الذين يخشون ربهم بالغيب حقيقه وند كي جين صورن اوبنجين سو بعدون سون غنشي با اما اكو رانه ده زامو غنشي با tabbas zamu ga Allah zamu ga Allah sosai kuwa kuma ganin Allah zai fi mana dadi akan ma ni'imar aljanna da muke cikin ta wanda ke jin tsoron ubangijin su bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir suna da gafara suna da lada babba wato kullun kana karatun qur'ani kana kwantar da kai zaka samu nasu zamu ga yadda Allah ke yawan maganar gafara ya samu masu laifi ne to amma shi kuma mai gafara ne wa ajrun kabir suna da lada babba ba abin da ke kawo lada kamar tsoron Allah duk abin da zaka aikata na ibada bai kai ka ji tsoron Allah kamar abin da ka hana ka ba shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da Allah ya umarce ku ko abin da na umarce ku da shi ku yi gurgurdo iko amma abin da ya hana ku ku hano ma amartukum bihi min amrin ko fa'tu minhu mastata'tum وما نهيتكم عنه فاجتنبوا ان نساكوين ابو كويش اياكر ايكم كينا وني بزي اياكو اما ان هناكو ابو تو كبرشي تو نن لادا بابا تيكي واسروا قولكم كوي مغانركو او جهرو بي اما كنا سو كبينا دد داي ني انه عليم بذات الصدور حقيقه الله مسني ني ده ابين ده ا cikin كيراز دوكا نيير كما يا سانتا قدرينكا يا سانشي abinda kai niyyar fada in baka fadan ba ma ya sani abinda ka nasa a ranka in ka fada ko baka ka fada duk dai ne ga Allah ala ya'lamu man khalaqa ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir ala ya'lamu man khalaqa shin wanda ya halitta bai santa ba huwa al-latiful khabir Allah fa shine mai lutufi mai cikakken labari wani yaro Allah ya yi masa ilhama ya amfani da wannan aya sai muka ƙara gano tafsirin malami ne mulhidi assist wanda ba su yarda da Allah ba yake koya ma daliban shi a primary kimiyya sai ce musu an ce wai komai Allah ka yi shi suka ce haka ne malam sai ce to ni ma ina yin tawhalita yace gobe in kun zo ku zo min da kwalba da marufi rufin kwalba suka zo da sai ce a zuba ƙasa aka zo ka sai ce a kwarara ruwa sai ce a rufe sai ce a aje ta nan gefen aji ran monday in mun dawo sai a bude ko da aka bude sai ga tsotsoci suna ta fita sai ce kun gane ni ne Yesu sai wani dalibi ce mala halan guda nawa ne abu hita alladhi kafar yayi kwata kes bai san kodawa ne ba to baka san kodawa ne ba kuma kai kai su kaga yaro ya koya mana ala ya'lamu man khalaqa shi Allah da halitta ba abinda ke boyuwa gare shi na halitta yadda ya san ka haka ya san ni haka ya san wancan haka ya san kowa yadda ya san kowace bishiya haka ya san kowane ganye dake kan bishiya haka ya san kowane irin al'amari la takhfa alayhi khafiya ba abin da ke boyuwa gare shi ya alamu banda ya alamu kha'inatul ayni wa ma tukhfi as-sudur akwai dayar ba wa inda mafatul ghaib duk ku ta kawo su ana so su duk ayoyi ne masu nuna ilimin Allah ba za ku ga wanda nake dubi kafin ta wannan mata faha tana ci ai take ne mabala sabbin da kyau duk da suna ta kawo ayoyi masu nuna cika ilimin Allah amma ni a wuri na ba wanda ba wanda ta kai wannan da a cikin raina kuma na kasa tunata
لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب. ما هو اللي تفعلنا ما أبندك يبو يواجع الله في السماوات ولا في الأرض كومينيني يعلم عنده حكم يعلم دبيب النملة السوداء على الصخرة السماء في الليلة الظلمة بكر كيا أبكم بكندوس إتكم بكندوهن دري الله ياسموس انت على مسألة ياسن إما هنجنت كتيو الله ياسن ما الذي إنجزات جواني جين ده إنجزات سامسون إنجزات سامسون ب أبند الله بيسني وانه ناتكين مراتب القدر العلم والكتابة والخلق والإيجاد والمشيئة والإرادة متى كيف أدني ألا ياسم كومي كافم فاروسا كي انكزو كيس ايقا بمدوبي كي ممن وذاك غني ممن ذاك غني أما نوان الوقتي نينزو بذاك غني شكرا بكوية توجيبا بذاك غني شكرا إشرين دا أتهيبا وشي الله ينا غنين تندى غنى هاي هوكا هنمو توكا هذا بمبنتي لا تخفى عليه خافية بابنك يبوي واقع الله وهو اللطيف الخبير. كلمة اللطفي تنا دو حلاك فسرات تنا هو سدى يدي سيدي كوكي تقوى تنشيك بعد بياني أما دي أبنك تكينونا وا منجزي من أوكيسر كينا لتككين سني ندو أبدا أكبوي وإنك هو الذي يعلم السر وأخفى يا سن سري يا سن أبن في سري بويوا منين في سري بويوا سري أبن ده فنام أن وانا رجلي سيشكو لو مين في سري بويوا شنو أن بوي أزوجة تكو فنام كوابي هو الذي خلق جعل لكم الأرض ذلولا والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من الرزق والليل من النشور هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا ألا شيني وندي سيامك أسا تزمو ذلول واتو ميسوك إن شأني كنا تاكا وكنا وچي أبا تزرم هادكو وهو كيكي كتهكم بتزرما با وهو بابور هكا أدن كرامة تريلا لودي نسمنتي كونا أبنتي كما تحوتي تيتت هيا كما ذات فادا شيني ذلولا سنة إن كان سوكا كوركو ليتاك سارة جدن كيراشي كشيكي تشكي هنك لنك كنتي بذات جيري جزاي فادا شيني ذلولا سنة كم إن كان سوكا ينوما كشوكا أبندك كي سوكا روبيا كتفيرك دكتور ثاني عبد الله يا بان لابارن وني ما هو كتيدا أكيد ما سد نومن كومن كنيني إن أنزورانا شوكا زوا أكيد أدسا أما إن أجن أما كتير روغو هو هذا تشكو بهون سيزو أدد دسا سيأكوما جدا لو إما رتتيا كقصة تاي سي بدو أبين دسا سيأكوما تشليوا يبدا أبيش كيمبو تكبرش من التهابا إما ما هو كتيبا aka barin rogonsa daji aka barin rogonsa gona yanzu aka aike hankalin sa bare ya tira minsa kawari biyo cikin dare ya dauki to amma shi ko me zai noma amma kaga wanda suka bar shi fa sun bar ma Allah hankali sai ayi ruwa sai ya tsiro hankali sai ya samu abinci shine zaman tazalulan ubangiji ya hore maku ita ku yadda kuke so a cikin ta famshu ki fi manakibiha ku yi tafiya akan doronta kuna masu neman arziki kuna masu kasuwanci kuna masu biyan bukatu kuna masu yawon shakatawa wa kullu min rizqihi ku ci daga arzikin ubangiji wa ilayhi nushur mu zuwa ga Allah za a tada ku bayan kun mutu an shigar da ku a cikin ta dan haka wannan gaba tana karfafa waccan gaba ta farko da muka fara da ita farkon sura cewa huwa alladhi خلق الموتى والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا
cewa gaba ɗaya muna ɗakin jarabawa ne duk duniyar nan da muke ɗakin jarabawa ce kowa da alƙalami kowa da takarda kuma kowa da abin da yake rubutawa kuma kowa da lokacin da zai miƙa sannan kowa da irin makin da zai samu da irin sakamakon da za a ba shi shi yasa ba a kofe yin takarda wani kowa tasa daban duk ba lokacin tafiya ku guda ba to ina alƙalamin yake shine maganganun nan da muke ina takardar take su ne ayyukan nan da muke in ba mu gani ba masu rubutawa su rubuta kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun Allah ka samu cikin masu tsira Allah kare mu daga fitintinu wanda mu karanta bisa sababa Allah ka ba mu ladarsa da mu kuskure ko tuntuɓe har sai Allah ka mu afwa da gafara kada a manta mun riga mun bude asusun marayu kuma muna fatar a kawo abinci a kawo sutura a kawo kuɗaɗe mu taimaka musu to ranar fari wata bayar Allah ta bude bamu ba abin kulawar da ta dace ba a cikin lokaci subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka